Labaran Hausa daga Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar ya kai ziyara can ƙasar Aljeriya, inda shugaban ƙasar Nijar ya kai ziyara ƙasar Aljeriya domin su taimakekeniya wa juna a ƙasar Nijar. A yanzu haka dai mutane da yawa na nuna cewa shigar shugaban ƙasar Nijar zuwa Aljeriya na da wasu gagarumar matsaltsalu da ke shirin haifarwa a ƙasar Nijar, inda mutane da dama suna Allah wadai da shugabancin Jamhuriyar Nijar da ke shirin shiga haɗa hannu da Jamhuriyar. A yanzu haka dai Aljeriya na nuna goyon baya 100% wajen yadda za su taimaka wa Jamhuriyar Nijar. Babu shakka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar na tattauna batutuwa akan wannan shigar shugaban ƙasar Nijar Aljeriya. Shin wannan shigar shugaban ƙasar Aljeriya shin me ya zo da shi, ko kuma shin me ya kai musu ƙorafin me ya kai wa shugaban ƙasar Aljeriya? To a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Hausa Legend, za ku ji irin batutuwan da ake tattaunawa a kan shugaban ƙasar Nijar da kuma zuwansa ƙasar Aljeriya. To masu sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ya kamata ka tsaya ka saurari wannan bidiyo har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin zai amfane ka 100%. A yanzu haka dai Jamhuriyar Nijar na cikin mawuyacin hali da kuma taimakekeniyar ƙasashe da dama, inda wasu daga cikin Jamhuriyar Nijar na nuna rashin jin daɗinsu wajen kai ziyara Aljeriya, inda mutane da dama suna tunanin shugaban ƙasar Nijar wato zai fita daga wannan ƙungiya ta AES, inda wasu da dama ba sa son wannan fita da zai yi daga AES. To shin wannan fita da zai yi daga ƙungiyar AES wacce ta zama haɗin gwiwar ƙasashe da dama, to meye dalilin da ya sa shugaban ƙasar Nijar zai fita daga ƙungiyar AES? To wannan batu da ake ta yarmaɗiɗi da shi a Jamhuriyar Nijar, shin shugaban ƙasar Nijar shin zai fita daga ƙungiyar AES? Shin wannan labarin gaskiya ne ko kuma dai akasin haka? To a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Hausa Legend, za ku ji irin gaskiyar al'amarin da kuma tabbacin abubuwan da suka kai shi ƙasar Aljeriya. A yanzu haka dai ƙasar Aljeriya na haɗin gwiwa da ƙasar Nijar. A yanzu haka dai shugaban ƙasar Nijar sun haɗa hannu da shugaban ƙasar Aljeriya kuma sun yi musabaha. Alamu sun nuna cewa shugaban ƙasar Aljeriya ya ji daɗin zuwan shugaban ƙasar Nijar. Babu shakka shugaban ƙasar Nijar ya samu girmamawa da kuma yabo da kuma tarba mai girma a ƙasar Aljeriya. A yanzu haka dai mutane da dama shugaban ƙasar Nijar ya yi magana akan dalilin da ya sa ya shiga ƙasar Aljeriya. Shugaban ƙasar Nijar ya ƙara da cewa dalilin da ya sa ya shiga ƙasar Aljeriya so yake ƙasar Aljeriya ta ƙara taimako a ƙasarsa, inda za a ƙara samun zaman lafiya fiye da na da. Kuma shugaban ƙasar Nijar ya ƙara da cewa har yanzu dai mutanen ƙasarsa suna da buƙatarsa kuma suna da buƙatar mulki mai adalci da kuma girmamawa da kuma zaman lafiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai Jamhuriyar Nijar na ƙara zama lafiya a cikin ƙasarsa sakamakon cewa suna matuƙar jin daɗin wannan mulki nasa. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan ƙayataccen labari na ƙasar Jamhuriyar Nijar daga wannan tasha tamu ta Hausa Legend. Idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Hausa Legend.
To masu sauraro sai ku gyara zama domin jin cikakkun wani rahotannin da za mu kawo muku a nan gaba.